Majalisar Sarakunan Zango sun hoɓɓasa don ganin cewa sun ba da gudunmuwarsu ga ci gaban Zango. A bisa hakan ne suka yi iya bakin ƙoƙarinsu na nemar wa musulmi mafita na ilimi, wato samar da fili na gina makarantar sakandare har da na koyan NES, wato Nursing Training College. Sai dai sun dasa tubalin soma aikin gina Nursing College, yayin da kuma gwamnati ta musu alkawarin gina makarantar sakandare. Na ba Ishaq Suleiman Sigiri shi ne sakataren Majalisar Sarakunan Zango, kuma ya yi bayani akan muhimmancin wannan aiki da kuma abin da suke bukata zuwa ga jama'ar Zango da musulmi baki daya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Farko muna gaida Ubangijinmu Allah da muka tashi yau lafiya lau. Dama wancan mako mun yi kaman in Allah ya mu yau Laruba za mu zo kan filin da Allah da albarkacin sarkin garin suka ba kansa mu gina Islamic Senior High School da kuma Nursing Training College. To Allah ya tada mu yau da safe, gani nan da sarakai council members waɗansu ba duka ba, don harkoki na da yawa. Mun zo kan kasan wanda ya ba mu kasan sunansa ni Okujama the first, sarkin Ashifula kenan. Kuma ya yi fariya cewa yana son a ce zamanin shi ko karsa wanda ya ma addinin musulunci kenan. Filin gan da kake gani nan gan da muke kamar 50 acres kenan wanga wuri. To dama mun so mu aikin sarakai na muna sambuwa kaɗan muna tara kudi. Muka soma aikin school, mun kama block ɗaya za mu gina don school project na blocks nan guda tara ne. She muka kama school ga classroom block guda muka soma aiki. To muna ciki she shugaban kasa ya ce wai mu bar mishi wannan aiki. Dama ya alkawali shugaban kasa Nana Akufo-Addo Dankwa ya yi alkawali cewa kowane region Ghana zai gina senior high school. To akan hakan da ya samu labari kaman Greater Accra Council of Zongo Chiefs an samu fili za a yi irin abu haka, shi ce to ya dauke nan da nan ya bari takardun da ke batun sha'anin kasan gadu kashe bari muka kawo ya karbi. Wai wanga aiki projectin su ne za su kwantar da hankali su yi modern school su ba musulmai Ghana. Muka ji dadi. To da muka ji dadi haka, tun da shugaban kasa ya sa hannu, ya kamata mu ma mu kokarta. Dama projectin mu nan biyu ne. Second project nan Nursing Training College. She muka ce tun da gwamnati ya doki muna wannan, bar mu ma mu kama wancan mu soma aiki. Gaskiya haka muka zauna muka yi shawara muka dace, sarakai aka dinga ba da kudi. Ce muka soma wannan aikin senior Nursing Training College. Ce sa filin da muke sayan ga wanga na school nan ke ga. Mu zo da ku nan ku gan. Na Islamic Secondary School, Senior High School, shi ke ga wanda gwamnati ya ce mu bar mishi ya gina mana. Shi muka zo kai nan kowa ya gani ya shaida. Alkawalin da ke tsakaninmu da gwamnati kenan wannan. Nursing Training College na muka fita na mun te wurin. Wannan sarakai muka doki wannan nauyi muna yi kadan muna tafiya. Muna bin manyanmu, muna bin attajiranmu. Amma akwai wani magana yana da damuwa kaɗan. Mun kai wani wuri, sha ce muna to ai gwamnati ya dauke muku aiki. To wani taimako kuke nema kuma? Wato kamar muna neman taimako mu sa aljifinmu ne. Abin nan ba haka, gwamnati bai gaya muna ya dauke muna biyun duka ba. Islamic Secondary School na Senior High School na shi gwamnati ya dauke yana yi. Amma Nursing Training College na wannan sarakai muke yi kokarin mu ne. Sai sa mun zo neman taimako, mu kare ba mu yi, shaida taimakon jama'a. Aiki musulunci ne, sadakatu jariya. Za mu yi wannan ne mu bar ba mun ba. Mu yaushe za mu shiga classroom kuma. Amma za mu bar ba jikokin mu ƴaƴan mu ne.
muka yi haka na mu ma yau mun tafi ba mu duniya mun san at least insha Allah wani addu'a na kai gare mu mu ma abin da muka shuka muka aje kenan shi yasa masu maganganu irin haka nan su daina su bari in baka taimako kaka bata mu sai ka yi shiru abin da baka sani ba kaka fadi muna fita ne muna kokari ne muke zuwa nan muke wanga al'amura so su yi hankuri muna roka Allah ya sake hankulansu su zo su taimaka abin ya zaunu ya zaunu mu duka ne musulman Ghana duka baki daya ne An ware filayen guda biyu na nursing college da kuma na makarantar sakandare wanda dukkaninsu suke buƙatar taimako da kuma gudunmuwar jama'ar musulmi da kuma zangon Ghana baki ɗaya. Wurin nan 50 acres ne, amma gwamnati ya demand mu bashi 30 acres. Shi yasa mun cire 30 acres mun bayar. Akwai sauran filaye da yake muka earmark for hospital, masallaci da sauransu. Wannan yana nan. Nan da muka zo, wannan ne projectin da sarakai duka baki daya muka don alkawali tsakaninmu da Allah bi iznillahi ta'ala za mu yi shi. Yasa mun soma projectin wanga classroom da administration na nursing training college shi muka soma shi ke bayan mun nan. Muna so mu gaya ma jama'a duka. In ka duba council nan kabilu daban-daban muke cikinmu. Fulanawa, Mosawa, Wangarawa, Zabarmawa, Cambawa, Dagombawa, Mamfurusawa, Hausawa, Bare-bare, Bagobiri, Bagu, yan Bagu dukanmu muke nan. Da Basari, da Sarkin Basari. Dukanmu muka hada kai jama'a, muke wanga project. Muna kira ga dukkan mutane musulmai, ku zo ku taimaka, ku taimake mu samu mu gina wannan babban abu ne. Ku bar fadi mi sarakai ke yi, muna yi sosai, muna zufa. In ka duba ni na zufa sosai ba zufan wasa ba. Kuma wanda zai taimaka da material ne, in kudi ne, muna da momo number, muna da bank account number. Momo number nan yana kaina. Momo number, shi kuke gani ga momo number kan line, kuma ga account number mu kuma kan line. Wanda zai taimako in material ne, ka tambaye mu gwada maka material da muke nema. In kuma kudi za ka bayar duka alhamdulillah, walillahi kowane ciki za a yi taimako mu tara wanga abu. Idris Muhammad Bingel mataimakin sakatare ne kuma shine shugaban kungiyar sarakunan Fulani na Ghana baki daya. Ya ɗau wannan damar na kira zuwa ga jama'a, attajirai, 'yan Ghana mazauna ƙasashen waje, Turai, Amurka da dai sauransu, domin su ma su hubbasa don taimakawa. Salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yan wayenmu musulmai na zangonninmu na ƙasan Ghana, wanga aikinmu ne. Ku tuna wani shekaru da ya wuce yaranmu da suka shiga secondary school da ake hana su ibada na musulunci domin wai wannan school ba na musulmai ba ne. Ku tuna yaran matanmu suna zuwa school in sun mayafi, shi a ce su cire mayafin domin wannan school ba na musulmai ba ne. To yau wannan ya sa mu kuma sarakuna muka yunkuri don shi ana muna wato gwari ko? Gori. Ana muna gori kamar ina namu. Kullum mun dame su ina namu. Wannan ya sa muka yi kishi, muka ce mun gina mu ma kanmu namu. To shi ya sa kowa da yake musulmi ne yana cikin ƙasan ga ya san kamar aikin shi ne. Kowa ya kokari ya taimaka, nan ga za a gina Nurses Training College, Islamic Nurses Training College. In yariya ta kare secondary school tana son ta koyi aikin nurse, nan za ta zo, ta sa hijabinta, ta yi sallanta, ta yi ibadanta, ba wanda zai dame ta. To in ba mu yi wa gaba, me za mu yi? Shi yasa nan ina kiran kowa da kowa, kabilun duka baki daya, mu duka, kai ko kai ba sarki bane, tun da kai kuma dan kabilan wani ne, kana da sarki cikin mu. Shi yasa kai kuma ka zo
irin abin da Allah ya sauka maka duka kai kuma kai kokari kun duba baya ku duba aikin da aka yi yanzu aikin da aka yi dan kaɗan ga ba batun 100,000 cedis ba ya wuce wannan kura ko katafila da ya zo nome filin ga kaɗai da abin ga foundation da aka gina aka kawo concrete machine da komi wannan kuɗin ayi lissa ba karamin kusa babban aiki ne muna neman taimakon kowa da kowa insha Allah attajirai mu ku kuma don Allah muna neman taimakon ku 'yan siyasan mu muna neman taimako musamman ku 'yan kasan waje abin da ya kama daga America 'yan kasa in kuna saurare mu ga munan tsaye yau ga project da muke ciki an ka je Canada akwai zumunta kuna saurare mu ni ne naku wanda kuka sani kullum na tare da ku wurin ga project da muke yi Europe London Japan Asia ko ina don Allah da annabi kusan kaman 'yan uwayenku sarakunanku da kuka nada ba su yi kwana ba mun tashi muna tsaye ga aikin da muka sa gaba kuma muna son mu yi wannan aiki ya zama na wata rana ko da mu bayanmu jikokinmu da tabakunninmu su ma su buga kirji su ce shagabanninmu musulmai su ma ga abin da suka ajiye mana masha Allah mun gode kwarai. Sarki Yusuf Attahiru sarkin cigaban Ashifila kana sarkin zangon Ashalaja shi ne wanda ya jagoranci samar da fili ga majalisar sarakunan zango daga babban sarkin nan masu ƙasa ni Okujaman. Sunana sarkin Yusuf Attahir, sarkin Asalaja, ni kuma ne sarkin kwasuwa kauyen ga. Sarauta ga bani, amfanin shi ne yau muka fara cin nan kenan. Kwasu an bani yi aiki, aikin nan kuma Allah yarda da sarakuna suna tanye mu yi aikin nan. Aikin da muka fara nan, muna so kowa ya tanye mu aikin nan mu kare shi, alhamdulillah. Ina gode masu sarkin gari nan ni Okujaman da kyau. Kakakin majalisar sarakunan zango, Sarki Jibril Sise, ya yi ƙarin haske akan dalilin da ya sa ya kamata a taimaka don gina wannan makaranta da kuma Nursing Training College. Ga dai bayanansa kamar haka. Wannan ziyara, muhimmancin wannan ziyara shine gani ya kori ji. Hausawa sukan ce inda ƙasa yake ba a gardaman kokowa. To kalaice ce wa ido. Dalilin da ya sa muka bukaci in ana jin wai to zo ka gani wa idanu. To yau duk wani basarake da ke wani soko-soko ko wani tafiyar hawainiya wurin sa hannu a jifinsa ya taimaka. To yau ya zo ya gani da idanuwansa. Yasa abin da ya fi dacewa shine sarakuna ko ina kuke kusan abin da gaske ake ba wasa ake ba. Ba muna yi faɗi bane a zo amma ba serious ake ba. Yasa duk wanda zai bada taimako ya sani ya bayar yadda ya kamata. Ko kuma wannan bawan Allah Ubangiji ya sa kwalliya tafiya kuɗin sabulu. Ina nufin Sarki Yusuf Tayo yadda ya fita zuciyar shi tsakanin shi da Allah yake tayya da mu game da wannan aiki. Allah ya sa tsakaninmu masu halin kyankyaso da halin bera da halin macizai Ubangijin Allah ya sa ka su nuna mishi irin wannan hali. Ubangijin Allah duk mai wannan hali, Ubangiji ya ɗaukaka shi a kansa. Yadda za mu yi don ni na san irin halin mutanen na irin mutanen Mali, irin mutanen Songhai na su ba su tolerate nonsense. In suna tafiya da kai, suna tafiya ne daidai da kai. Yasa don Allah yadda yake tafiya tare da mu zango Hausawa da kabilu daban-daban da muka ce muna tare da shi. Allah mu ba shi cikakken goyon baya. Al'ummar musulmi, al'ummar zango, sai mu yi ƙoƙari na taimakawa da kuɗi, kayan aiki da duk abin da zai iya taimaka don ganin cewa wannan alkhairin an samu. Don iya taimakawa, za iya aiko kuɗi ta lambarmu na mobile money a 059-886-6339 ko kuwa account ɗinmu mai suna Greater Accra Council of Zongo Chiefs, Consolidated Bank, Mamumi Branch, account number 124-601-410001. Allah ya ba da ikon taimakawa, amin summa amin.